muka alƙawaranta dama mun ce za mu ɗauko na ƙaramar waya. Ga na ƙaramar waya bari ka gani, very simple za ka ga mun ɗaga shi. Waccan gaskiya na fuskanci dalmar ta tana da ƙarfi, maybe ma sun yi masa abin duk da dai za a iya cire shi, amma dai inda muna matakin gwaji muna abin nan koyarwa muke, dole mu samu abubuwan da za su fi sauƙi, amma ne mun kawo wancan ne saboda ka gane kowanne ana cire shi. Za ka iya cire na babbar waya, za ka iya cire na ƙarama. Gashi muna cire, bari ka gani wannan zai wuya ya ɗauke wa minti ɗaya ma ya fita ba. Na wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu, ko kuma ka mance baka danna mana subscribe wato ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, saboda ta haka dai za mu gane abubuwan da muke ya burge ku ko bai burge ku ba. Idan yawan ganin subscribe da like shi zai sa mu ga bidiyon da muke ya burge ku domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kuma misali ba ma ganin subscribe, to wannan zai sa mu ga cewa idan ba a bibiyar mu, sai mu sake wasu dabaran. Kun ga gashi nan mun ɗaga gidan layin wannan, gashi nan ka ba hankali ka ɗage shi, wani gashi nan in lalacewa yayi, in ma me yayi kaga za ka canza shi. Ka gan shi, ka gan shi. Yanzu misali a ce za mu maida, ba lalacewa yayi ba, ko lalacewa yayi mun ɗauko wani mun maida shi. Kana setawa kana ba shi wuta, za ka ga ya tsaya cak. Bari ku gani, kun ga da yake na ƙaramar waya ne gashi nan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ko kuma ka saba ziyartar wannan channel ɗin amma baka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi haƙuri ka danna mana alamar subscribe. Gashi mun gama da wannan, kaga ya hau ya tsaya. Bari ka gani yanzu, bari ka gani ya riga ya hau ya tsaya. Kaga da mun fitar da shi. Abin yana da zafi, sai ka yi hankali wajen taɓa shi. Ka gani gashi abin ya ƙi abin nan saboda ya zauna. Kaga da mun cire shi, a bar shi lalacewa yayi muka canza wani. To please subscribe and share and like.